daban-daban haka muka tsinci kama daban-daban daban-daban ashe akwai ranar gamo daban-daban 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 haka muka tsinci kama daban-daban daban-daban ashe akwai ranar gamo daban-daban daban-daban Ramma lafiya? Lafiyar ce ta kawo haka. Kai yanzu malam haka kai matsayin kai wa Ramma faɗa? Ke daga nasiha? To mu ka gaya mana lalacewa? A haka ake kallon mu ko da yaushe kuma ga mu tsaf. To don haka ka kula. Kai nazari da kyau ko kuma za mu maka wuju-wuju. Ka tane. Ba a yi waran matsawa yanzu nan za ka haɗa ido da Azara'ilu. Saƙo ne muka baka. Kai malam, kilishi ƙarya wuta yake, farfesu shi ya ga bala'i, don haka ka iya bakinka. Kai! Ya isa, mun zo ka saurare mu ne, ba mun zo sauraren ka ba. Ɗan matsalo. Ya isa. Don haka wannan jan kunne ne, ina so ka sani kar ka ƙara shiga gonata, idan kuma ba haka ba na rantse da ubangijin da ya duko da ni duniya, wallahi sai na sa takuye ya haɗa ka da Azara'ilu. Don haka kai hattara. Tofa, Allah ya ba ku hakuri. Allah ya ba ku hakuri. Ramma ki sarara ki ji daɗin ki. Ba abin da za a yi. Ba rabon ƙuda. A kawai. abun mutum da yau ni zan ansa girki yau zan ansa miji na kuma yau sai na yi girki. Go. Sani da zuwa. Sani da zuwa ta dawo? Uwar gida rau. Sani da zuwa. Bari in ta maka tabarman. Kai, ya da tabarman nan yayi. Ai na yi farin ciki da na shigo da gaske a gidan. Wallahi to ni ma haka. Sani. To ya hanya? Ya rana? An da lafiya. Lafiya. Ina wannan kasgan ya take. Ina nan a ciki bakin ciki ya dai mata dan an ta hada rai. Yanzu ka gama yi da ita. Kin taba kin dare ni jagaba daga wannan ci wannan ke na baki wani labarin ma abu amai. Na yi ma na yi kewanka sosai da gida. Abin bai mun daɗi ba uwar gida. Ai ki bari kin ban mun wata jafira a gida. Ai yanzu ka gama yi da ita wancan munafikan. Kuma yau ni zan yi abinci. Farin ciki na inda ne ma kike burge ne kenan. Ki burge ne kenan. Sana ki kaunaki uwar gida. Kin san mutunci na. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaya za ki bashi abin da zai cutar da rayuwar shi? Oh, wannan abin da zama da cutar da rayuwar shi. To idan ya rasa lafiyar shi ake so. Ni za ki zo ki rinka gaya wani amma da abin da zai cutar mun da rayuwata.
ai ta dawo dama ai ba kauna ta kike yi ba nan da zo na kama ki da kane na kuna kuskus a nan gurin oke ne ba ki fitar da rayuwa ta ba ba ki dawo da wata kare da ban sarar ki wani gida ki dade ke amma kin san ki cuce ni na ganta da kani na kyale ta kai hakuri ka kyale ta duk na san ai kuma rogo za a yi min da kuli tun da kin dawo yawa kaman ka sani shi nake sha'awa saboda wajen kiɗa nake son in ji ba da yau akwai tashin hankali uwar gida ɗaki nake son shiga maguzuman nan ta koma ciki duka kyale bari in gyara zama na a nan yanzu ya ake ciki ba ki take kuma ke girkin ba ke ai yanzu zan tashi ka kake mai ina ta kallon mai ta ba mai gida na waya kuka ne uwar gida ke ma wani lokacin zancen ki yayi yawa ai wannan yaran barau da Salamu alaikum. Yaya. Uwar gida a cikin dawo. na dawo ya dawo zo mana ai ina son ganin ka ta dawo uwar gida ta dawo ya aka yi kaniyar ka kai da gona to abin da nake son gaya ba ta dawo nan hurumi na ne can dai da kuka saba tai talbaɗe ɗan ku nake zuwa nake ganin abubuwa amai na ban abun a raina ba zan yarda da haka ba. Haba yaya. Daga na samu mata giginya daga gona kuma ina mata barka da zuwa kwana biyu ba ta nan. Haba ya. Aike ma ban yarda ki aika ba. Ni ki ringa bari in nazo na je in siyo miki koli. Daukar ruwan ma na ite mata. Iyakaka a gidan nan daga yau barau. Kwanan ka gayi can. A zuba ma abinci ka ci. Yaya. Gaji duniya. Kani yanka kai da gidan. Yaya mene maka? Barau. Sa idan ka ido na barau. Yamiya. Uwar gida ta dawo. Dama na ga abu na kuma gani. Na ƙara gani. Na je ba abun a raina na bawa Allah. Kada ka sake in zo in ganka a wajen halifa. Ko tiraka ke kuma daidai da aike ba ruwan ki. Sai ya tafi zan miki bayanin abun aman da na gani anan. Shi da wannan guzuma. ba ruwa In na gyara zama na ta dole. ba shi abu Shi da wannan guzuma. Haba yaya. Wasan kanin miji ma ko da na zo ai ka san bayi nake ba ko balanta na maka ci. Wasan kanin miji ma mutane ne na daure suka yi. Ya wuce yanzu zamani muka ce ya canza. Ba zan yadda da wannan ba. Ni wallahi tunda abin mai rasu wallahi ni matsawan ka ta gidan tsakani da Allah. Akan matata sai na raɗa ma ɗin. Ina magana kana naɗa ɗagan hannu don iyayenka. Akan uwar gida barau. Billahi lazi barau. Akan uwar gida barau. Na rantse da Allah kwanan ɗakin ka zan ɗayi. Ko ranka ma zan. Kaddara baban me ya mutu. To baban me ya mutu ya kake son a yi? me gida Na'am. dan uwan naka kuma Au. Yayi miki kenan ke ma. a'a wallahi ba komai Kin ɗauko halinta kenan ke ma. a'a na duka zaka Wallahi kwanan ɗakin sa zan ɗayi. Ki banda da shi. zo ka zauna ka da mu tabba me gida ka tada jijiyoyin wuyan ka Aiki ma yana ke ma ɓaci kike ɓatar yaro ana yi mafaɗa kina goyuwa da bayan sa. to me gida ya za a yaran nan na zamani duka ka lalata shi dan Ba wani zamani yanzu ki tayi ki dafa rogo da kuli-kuli. to yanzu zan shiga can fa zan dawo fa ina jin ana cewa ga ta yana koma na shaye-shaye Kina ina amarya tunda ta ki tashi. Ki tayi tun da nan ki tayi. Dan shi. Mai gida. Gamba. Mai gida. Yau Allah ya haɗa. Allah sai na ba ƙasa a ku. Kwanta. Kwanta. Dan Allah dan annan mai gida ka yi haƙuri. Kai! Ba kai ne har kake sa ido saboda mai gidanku kana magana muna magana ba? Allah yau sai na yanka ka. Dan Allah ka yi haƙuri. Kwanta. Dan Allah ka yi haƙuri. Ai mai gida an ka yanka wannan ma ai bai kai ba. Gamba kwanta. Suna zai ka kyale shi kawai mi mai tsabgogi. Shi kawai mu ma sami yayi ne.
Laifin waye kike faɗa mutane wannan? Ni kake daga hannu? Kai. Ni kake faɗa hannu? Ku zare mun su mana. Bi su mana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bana sallau. To dama sako ne daga wajen mai gari. Ya ce in sanar da kai. Ka jawo kannanka kunne. Shazali da munzali. Saboda ba za su mayar mana da gari. He ka ce garin Yahudawa ba. Mu ba za mu dau wannan ba a nan garin. Ka sanar da su. Duk inda yara suka zauna hejasi ta sa kiɗa sa kiɗa a nan sa kiɗa a nan. To shikenan. Nagode. To a gaida mai garin. Mai gari ya ji in kunne ya ji jiki ya tsira. Nagode. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, ke ce a hanya kulluwa? Wallahi kin gani. To kin shigo a sa'a kin gana ina shimfiɗa. Ya gidan? Lafiya kalau wallahi to bismillah mana mu zauna. A ai dole in zauna ku. Zauna a tattauna. Bismillah. Ya ake yi su kullu idan gari. Ai na ce ba zan bari abin na a baya ba. Dole in kawo aminiyata labarin nan da dumi sa. Kunne na biyu kawa. Bani. Me kuma zan baki? A'a, goron almishir zaki bani. Ke matsala ta da ke kulluwa in dai zaki gaya min mutum magana sai kin gama ja mishi rai. Zan baki in dai goron albishir ne. Kar ki damu. Na kin fa sani. Na yi alƙawarin zan baki. Kunnen kina biyu. To da sha labari ya akai. Mijinki da yake neman auren lantana. Magana dai babu ita. An fasa. Me gari ya Masha Allah. In kika ji mai daɗi ina nan zaune zaki zo ki kishe ni. In kika ji ma na saɓanin haka zaki neme ni. To, ke uwar tsugudidi, me ya kawo ki gidan nan me kike fesarwa? Shin kunnuwa na daidai suke je mun koko ba daidai bane? Na kasa fahimtar wannan maganar da kike da yake zo da ita. Ne kunnen naka ya ji maka. Ni fa abin da ka ji shi na zo na faɗa. Me gari ya zo neman auren lantana kuma an bashi. Don haka dole in gaya wa aminiyata kaga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Me garin ne baka so ta aura ko yaya aka yi? Ai wallahi naka wasa ne. In dai a cikin garin daban-daban ne daga ni sai kai a cikin gidan nan zan ga matar da ta isa za ta shigo gidan nan da sunan ka auro ta. Me gari fa yake ce? To ga me gari me za ta yi da kai? Inda za ta je ta sha miya mai maiko. Nan muna nan haka za mu ci gaba da cin kandas. Ga inda za ta lashi maiko hakan nan za mu ci gaba da haƙuri muna cin abin da muke ci a cikin gida. Ke da tambayar ta shin gaske ne ko mafarki ne? Haka fa magana take. Haka magana take. Can ga su gada. Wallahi tallahi ni kadai ta cikin gidan nan in dai a garin daban-daban ne wallahi sai ka je wani guri ka dauko amma ba nan ba. Ai ni alhamdulillah. Ai da ce wallahi wannan zance dole zo ga ya miki shi. Ai wallahi na gode kawa. Yaushe zan ji irin wannan labari mai daɗi ban zo na ga ya miki. Bai ma yiwo ni na sani in dai kina nan. Sallama ne in tafi. Kina da damuwa. Zan baki ba ni ne miki alƙawari ba mamaki ma ki ga na zo har gida na kawo miki. Insha Allah. To shikenan dai kawa. Bari in tafi. To shikenan mu je in taka ni. Ai ni wannan zance yayi mini daɗi. Na yaushe Wuya, mai gida dogari. Sofiya. A huta mai gida dogari. Kira mai wayan da yan kogin. Kai kuna ina? Kara. Kuma da kusa da ita ba. Zi. Umi. Wannan abin da yake maruwa da ya sa nan tara ku ina cikin wata damuwa ne
ko ce muna damuwa gaba daya. Laila ba ta lafiya, tana nan a kwanci. Gaskiya ne oga. Abin da yasa na kirawo ku domin a sama Laila lafiya. Laila ita kaɗai ce, amma ta kai daidai da 'yan ba da wuta mutum 60 na Legas ma. Fargaba ne da dillali ta kuɗaɗenmu rashin lafiyar Laila, don haka Jan Wuya, Scorpion, za ku tafi tare da Jan Wuya ku je ku ɗauko min likita kamar yadda aka saba. Jan Wuya, a rufe mata fuska, a sa ta abu, a zo da ita ba tare da ta gane gidan nan ba. An gama mai gida. Ya ni ma zan bi su. A'a, su ɗin sun kasance malamai a gare ka. In suka ce ka bi su, ba na iya nawa, ba da bankuda. A gawayi. Babu da bankuda. A gawayi. Jan Wuya, ku tafi, ku je ku ɗauko ta. Kumfiya, mu zauna da kai a gida domin kula da lafiyata. An gama. Ni ya karbu. Ba rigima, ba rigima, ba rigima. Babu. Yawa corporal, ba zan samu na koma office yanzu ba. In na shiga gida ba zan fito ba. Akwai wani biki na ƙawata da zan samu na yi attending da yamman nan. Da zaran kin koma, ki gaya wa Inspector Zugo, ba zan samu dawowa ba. Ya kula da wannan case din nan da ke cikin office. Ba na son in ji wani abu ba daidai ba. Kin gane ko? Oh sorry, excuse me. Akwai wayannan yaran nan guda biyun nan. Kar ya yadda ya bada belis idan ba na zo ba. Yes ma'am. Take care. Ku je zuwa mana! Ku je mana! Tashi mu je! Ku je mana! Zauna! Ba da bankuda! Yara manyan gobe. Daban-daban haka muka tsinci kama daban-daban. Ashe akwai ranar gamo daban-daban. Insecurity is the most disturbing problem within our societies. And our security operatives are doing their possible best to tackle the problems. Ko sun saya ko ba su saya ba, tilas ba lallai ba. Gobe a gun kiɗan nan kar ku bari a tashi lafiya, ku yanka mun takuye. Duk wani yaro da aka samu in dai yaron kada ne kawai ya fadi. Division din maraba Salima, over. Till it work, I'll call you back. So nake na kama su cikin ruwan sanyi. I'm telling you ki ba a hankali ki shiru da bakin ki. Kun ba haka ba wallahi I'm telling you ina ga miki sunan ki mutacciya. Kisa? I'm telling you fa. To ya aka yi ne kada? Mara kunya ina jin ka. Kai gida! Ka bar mu cinye shi mana. A takuye. Da tan uwarka takuye. Na sa aka shi. Yana rike ma ba. Za mu haɗa gidan kiɗa. Da sai na ba wa ƙasa ajiyarka. Wallahi sai ranki ya baci. Na gagara kawo ƙarshen ƙanƙanin abin da ke addabar yankina, which is very wrong. A matsayina a ce akwai wani tsararen 'yan ta'adda wanda suke damun yankina. Mun gagara magance su. Idan mun fita nan su zalle mana, in mun fita nan su zalle mana. Mu ne nan a gaba da 'yan ta'adda, ba su bane a gaba da mu. I cannot tolerate it. Daban-daban. Mazaje suka zo da makamai har makaranta na. To wallahi ba za mu kyale su. Dan daba ne fa. Kowanne dan iska ne. Ba zai yiwu ba. Mu ba za mu ɗau wannan ba. Screenplay Ismail Aliyu Mujaddadi. Executive Producer SYA Multimedia. Co-producer Abbas TV SYA and Ismail Muhammad Engineer. Baka ki kai ganganci. Produced by Yusuf Magaria. Assistant Director
Jibrim Alaikum Jaji. Story and directed by the wonderful director Shamsiyon Ali. Daban-daban. Ke ne miki kama da irin wanda zaki wa irin wannan kiran? Mu ci gaba da yin labarin shi. Maganan yana hannun kwamishina. Ai ba za a turo a zuwa kira ni. Kilishi ƙaryar wuta yake. Ka tane. Daban-daban. Dole ne a kawo ƙarshen wannan al'amari kuma na rantsi da Allah duk mutumin da aka kama shi da wannan ɗanyen aiki na cin amanar ƙasa, na cin amanar hukuma, na cin amanar rigar ɗan sanda, wallahi Allah sai an rataye shi domin ya kasance ɗaya daga cikin munafukai. It comes to you on YouTube site SYA Hausa 24 TV every Wednesday in a week.